baki so ban tsaida laifi na kin ji ki yafewa in samu hutu cikin rayuwa. Eddie Music Studio. Rabu Master. Na rasa me ke faruwa kullum cikin rai da damuwa. Hukuncin nan na ki yawa ki sassauta kin ji yar uwa. Gare ni ke ce tudun hawa da zana hau in yi rayuwa. Ki bar fushi ki yi addu'a Allahu zai gyara dan uwa. Ga me saki ya dawo gare ki har sayayya mana yau zo in baki sa hannu biyu ki tarba abinki ni ne naki wanda Allah ya baki. Ina ta yi baki sauraro na ina ɗauke kanki daga gurina wakina nufin baki ajina dan Allah karki yi mini haka ki mance hudu bar mamana na ce ko na yi laifi mu zauna mu fahimci juna mu auna kar abin ya zamto haka rayuwa a tare maka sarawa ko baki so ban tsaidawa laifi na kin ji kiya